Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa wannan shiri namu na duniyar fasaha. So a yau bidiyon da muka zo da shi na kawo muku wani website wanda yake da amfani sosai. So wannan website din ya kamata a ce mutum ya san shi, musamman waɗanda suke tafiye-tafiye. Idan ka shiga cikin browser ɗinka, so kowace irin browser, na zaɓi Chrome. So wajen rubuta address za ka sa link ɗin da zan baku link ɗin a description na bidiyon nan ko kuma a ɓangaren comment. So idan ka sa link ɗin kai searching ɗin shi zai buɗe maka kamar haka. So wannan da kuke gani za ku ga alamun jirgi. So shi wannan website ɗin abin da yake yi shine zai nuna maka kowace airport ta duniya, kowace airport da ka sani ta duniyan nan shine wajen wannan jirgin da kuke gani. Sannan idan ka so za ka taɓa duk airport ɗin da kake so, zai buɗe maka. Misali kamar wannan airport da na taɓa, ga ta nan sunanta DFW Airport. So idan ka taɓa kanta zai baka wifi, password na wifi na wannan airport ɗin. So duk airport ɗin da kake za ka iya amfani da wifi ɗin su ka yi browsing. Kamar yanzu wannan kun ga suna da wifi da yawa a wannan airport ɗin. Akwai Delta Sky Club password, ga shi nan Gift Delta shine password din shi, ga kuma na Admiral Club, ga nan link, ga dai password nan da yawa na airport din nan. So misali bari mu zo bangaren Africa. So idan na janyo nan misali ga bangaren Africa, let's say ga airport din nan ta Accra, ga ta nan sunan ta Kotoka International Airport. In ka taba kanta ga password din su nan 8249 GTZF da karamin baki. So duk airport din da kake zaka iya amfani da wato ainihin wifi nasu ka yi browsing. Sannan kuma idan kana neman airport ko kuma wani information bayanai nata a duk duniya, so zaka yi amfani da wannan website din ka ga wannan airport din cikin sauki. Na sa link na wannan link din wannan airport din ko kuma website din nan a description na video ko kuma a wajen comment section. So don haka sai ku bi wannan link din, zai kawo ku nan wajen ku yi saving din shi, ku ringa amfani da shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wata tambaya za ka iya yi a ɓangaren comment, mu kuma insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima.